لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau rana ce ta Juma'a 18 ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1447, wanda ya zo daidai da 10 ga watan 10 shekara ta 2025 miladiya. Rana ce da muka saba gabatar da karatu a cikin littafin Umdatul Ahkam wallafar Abu Muhammad Abdulgani bin Abdulwahid Al-Maqdisi rahimahullah. Wannan shine karatu na nawa kenan? Karatu na 30 da nawa? Oke, na 30 daidai cikin jeren karatu a cikin wannan littafi. Ana karantawa kuma a ɗan yi ƙarin bayani daga bakin manyan malamai, musamman cikin littafin Taysirul Allah. Don haka satin da ya gabata mun kammala karatu a babin da yi magana akan salatul istisqa ne ko? Sai muka shiga babin da yake magana akan salatul kaufi, sallar tsoro. Muka karanta hadisi na ɗaya a wannan babin, hadisin Abdullahi ɗan Umar ɗan Khattabi radiyallahu anhuma, da yake cewa salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salatul kaufi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah tare da mu sallar tsoro fi ba'di ayyamihi, a cikin sashin wasu yaƙoƙinsa, allati laqiya fi al'adu, wanda ya haɗu da maƙiya a cikin wannan yaƙi. Faqamat da'ifatun ma'ahu, sai wasu jama'a suka tsayu tare da shi. Wa da'ifatun bi iza'il adu, ɗaya jama'ar kuma suka fuskanci abokan gaba. Dama sallar sun yi ta ne maƙiya suna gabansu, shi yasa aka yi ta ma a wannan kaifiyar. Wa salla bil ladina ma'ahu raka'atan, yayi sallah da wanda suke tare da shi raka'a ɗaya. Thumma zahabu, sa'an nan suka tafi ba tare da sun sallame ba. Waja al'akaruna, su ma ɗaya jama'ar suka zo, fa salla bihim raka'atan, yayi raka'a ɗaya da su. To yanzu wannan raka'a ɗayan shi ma yayi tashi raka'a biyu, to sai suka sallame. Waqabatu ta'ifatani raka'atan, sai kowanne daga cikin waɗannan ɓangarori guda biyu suka rama raka'a ɗaiɗai. Kenan sun yi raka'a biyu, dama ƙasaru suke yi a matsayinsu na matafiya. To mun ji wannan bayanin ita kaifiya ta ita wannan sallah na salatul kaufi ɗin. To za mu tashi akan hadisi na gaba. An Yazid bin Ruman, an Salih bin Khawwat bin Jubair, an man sallama a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To shi Salih ɗin bin Khawwat bin Jubair ya karɓo daga wanda ya yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda za mu ji sunan shi shine Sahal bin Abi Hasma. Za ta yawmin riqa, a wata rana ta wato ainihin yaƙin da ake kiran shi ma'abocin faci, saboda a yaƙin wato ƙafafuwa na sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam sun dinga tsatsagewa saboda tsananin zafin rana, wanda har ya sanya suka dinga yin faci da ƙyalli. Da haka aka kira wannan yaƙi
zatin raƙa, ma'abocin faci. To shine yaƙin da aka yi da wata ƙabila da ake kiranta ƙabila ta Gaɗafan. To ya yi sallah tare da shi a wannan yaƙi, salatul khawf, sallar tsoro. Anna ta'ifatan saffat ma'ahu, ga yanda sallar ta kasance, lalle wasu jama'a sun yi sahu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Ai sun kabbarta sallah tare da shi. Wa da'ifatun wujahal adu, ɗaya kuma ɓangaren suka fuskanci abokan gaba. Fa salla bil ladina ma'ahu raka'atan, yayi sallah raka'a ɗaya da waɗanda suke tare da shi. Thumma sabata qa'iman, bayan yayi raka'a ɗayan kenan, in an kagan an yi sujjada ta biyu, to kaga raka'a ɗaya su ta cika ga waɗannan, to shi kaga sai ya miƙe ya tabbata a tsaye. To shine shi fa'atan muli anfusihim, an gane ko? Sai suka ci kowa kawunansu raka'a ɗayan da ta saura. Da ya miƙe tare da su, sai ya tsaya, shi bai yi ruku'i ya sake wata sujjada ba. Su sai suka ci ko raka'a ɗaya da ta rage, tun da raka'a biyu za su. Tumman sarafu, sa'an nan sai suka juya, fasaffu wujahal aduwi, suka je suka yi sahu suka fuskanci abokan gaba. Saboda a wannan yaƙi shine dai wannan ɗin na hadisin da muka karanta a baya, sai dai lokutan sallan ne daban-daban. Idan haka za ga duk a irin kaifiyar da ake yi, kaifiya ce wacce take abokan gaba suna gabansu. An gane ko? Don haka suka je suka fuskanci abokan gaba, wa'annan da suka yi raka'a biyunsu, shi kuma manzo Allah ya yi raka'a ɗaya. Kun fahimta ko? Waja'at ta'ifatul ukra, sai ɗaya ɓangaren kuma su ma suka zo. Fa salla bihim raka'atan lati baqiyat, yayi sallah raka'a ɗaya da ta yi saura shi a wajensa. Thumma sabata jalisan, to yayi raka'a ɗaya, kaga sai ya tabbata a zaune bai miƙe tare da su ba. Su kuma raka'a ɗaya suka yi, su kuma haka za su miƙe don su ciko ta biyu. To manzo Allah sai ya tabbata a zaune, tunda shi ya gama raka'a nawansa, raka'a biyunsa. Wa atimmu li anfusihim, suka ci kowa kawunan su raka'a ɗayan da ta saura. To yanzu su ma da suka zo suka zauna suka yi zaman tahiyya, da suka kammala thumma sallama bihim, sa'annan sai ya sallame tare da su. An gane ko? Yace ar-rajulul ladhi sallama a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, can da yace amman sallama a rasulillah, to mutumin da yayi sallar ta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, huwa Sahalu bin Abi Hasma, shine Sahalu bin Abi Hasma. An gane ko? Wannan shine sahabin da ya rawaito wannan hadisi din. To dan haka dai malamai sun yi sabani game da abin da ya shafi kaifiya na ita wannan salatul kaufi din. Imamu Maliku bin Anas, Allah ta'ala ya masa rahama, shi ya tafi zuwa ga siffar da aka ambata a cikin wannan hadisi na Sahalu bin Abi Hasma. An gane ko? To amma Imamu Shafi'i, Allah ta'ala ya mai rahama, shi ya zaɓi hadisin Salih bin Khawwat, wanda shi ma ido da wata siffa ta daban wacce ba irin wannan ba. An gane ko? To shi kuma al-Imam Abu Hanifa da wasu jama'a daga cikin fuqaha, to su a wani lokaci suna rinjayar da abin da iwafaƙawa zahirin siffar da aka ambata a cikin Alƙur'ani, wadda wannan kuma ita ce siffar da ta wafaƙawa zahirin abin da Alƙur'ani ya zo da bayani a kai. A cikin suratun Nisa'i, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza kunta fihim
fa aqamta lahumus salata, idan ka kasance a cikin su ya rasulullah fa aqamta lahumus salah, to sai ka tsaida musu sallah, faltaqum da'ifatun minhum ma'aka, wasu jama'a daga cikin su sai su kasance tare da kai. An gani ko, wal yakudu aslihatahum, amma su yi riko da makaminsu. Fa idza sajadu, idan sun yi sujada, an gane ko, fa idza sajadu falyakunu min wara'ikum, to su koma bayan ku. Kun gane ko, bayan sun sallame ta, sun yi sujada sun sallame ta, su koma bayan ku. Wal tati da'ifatun ukura, sai wasu jama'ar wa'ancan kenan su ma su zo, allazina lam yusallu ko fal yusallu ma'aka, wanda ba su sallar ba su ma su sallah raka'a ɗayan nan tare da kai. An gane ko, wal yakudu hidrahum, su yi riko da takatsantsan ɗinsu. An gane ko, waddal ladina kafaru, Allah ta'ala ya ce waɗanda suka kafirta sun yi buri, law taghfuluna an aslihatakum, ina ma ku gafala daga makamanku lokacin da za ku yi sallar, ku aje makamanku da kayayyakinku. An gani ko, fayamiluna alaikum bailatan wahida, su kuma in sun tashi sai su afko muku afkowa guda ɗaya. An gani ko, su far muku lokaci guda. Da haka Allah ta'ala ce wala junaha alaikum in kana bikum adan min madarin aw kuntum marada an tabu aslihatakum, amma duk da haka wa kuru hibarakum. An gane ko, ku riƙi taka tsantsan ɗinku, kada sallar ku ta sa ku rabkana ku gafala daga sha'anin kafirai. An fahimta ko, ta ga wannan zahirin shi Imam Abu Hanifa da wasu daga cikin fuqaha suna rinjayar da abin da zahirin alƙur'ani ya ambata, wato wannan hadisi ɗin kenan. An fahimta ko? A wani lokaci kuma suna zaɓar abin da wato ainihin ruwayoyi suka zo da shi daga cikin hadisai ɗin, wato ruwayoyi suka yawaita a kan shi daga cikin waɗannan hadisai ɗin da suke magana akan me siffar ita wannan salatul kawfi ɗin. An gane ko, to sai wani lokaci suka ranjayar da wanda wato ainihin ruwayoyi suka yawaita akan wannan siffa ɗin daga cikin siffofin. To amma shi Imamu Ahmad bin Hanbal, wato ɗalibin shi Athram ya tambaye shi, yake cewa, na cewa Abu Abdullah shine Imamu Ahmad ɗin kenan, kana ba da fatawa taqulu bil ahadith kulliha fa kullu hadisin bi mawdi'ihi aw taktara wahidan minha, shin kana bayar da fatawa ne da ai aiki da hadisan da suka zo akan siffar sallar tsoron nan gaba ɗayansu? An gane ko, kowanne hadisi a yi shi a yi aiki da shi a bagiran da ya dace da shi, ai a yanayin sallar da ya kamata a yi aiki da shi a wannan yanayin, ko ku a'a kana zaɓar ɗaya daga cikin waɗannan hadisan? In ji ɗalibin Imamu Ahmad bin Hanbal, sai yake cewa, ni kam ina cewa man zahaba ilaiha kulliha, wanda ya tafi zuwa ga aiki da hadisan gaba ɗaya fa hasanu, ya kyautata. Yace amma hadisin Sahalu ɗin nan, yace ni kam fa aktaruhu, ni shine zan zaɓa. An fahimta ko, in ji Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah. To wannan duka dai haka sabanin malamai ya zo game da abin da ya shafi wannan siffa na salatul kawfi din. To Imamu San'ani ya faɗa a cikin Subulu Salam, ya ce maganar Imamu Ahmad bin Hanbal tana da kyau. An gane ko, tare da ingancin siffofin wannan wato ainihin sallar na tsoro ɗin da kuma yawaituwarsu. An gane ko, yawaituwar aikatawar manzo sallallahu alaihi wasallam ga su wa'annan siffofi ɗin. Da haka duk wa'annan siffofi ɗin da suka zo, ruwayoyin da suka zo, wanda Ibn Hazm, an gane ko, ya inganta ruwaya wato 14 daga cikin wato ruwayoyi na siffar yanda ake ita wannan salatul kawfi din. An gane ko, Nawawi kuma
shi wato ya ce adadin wa'annan menene siffofin sun kai 16 ma. An gane ko? Ibn al-Arabi kuma shi kuma ya ce 24 sun kai ma 24. An gane ko? Amma Ibn al-Qayyim a cikin Hadayu Sari ya ce wato ainihin guda 6 ne ko kuma fuskoki ne guda 7. Duka dai haka suka kawo su, fuskokin suna da yawa. An gane ko? Yawwa. Don haka dai wayannan haka dai suka kawo su. To shi al'allama Ibn al-Qayyim din a cikin Al-Hadayu Sari din shi ya zaɓi kamar mutum da ya yi riƙo kawai da dukkanin wa'annan siffofi din. An gane ko? Yawwa, duba da mabambantan halaye da za a samu kai na wato haɗuwa da su wa'annan abokanan gaba din. A kowane irin yanayi aka samu kai, to sai a yi siffar sallar da ya dace da wannan yanayin. An gane ko? To wannan kenan. To don haka Imamu Ahmad bin Hanbal wato da Ibn al-Qayyim rahimahullah, an gane ko, su abin da suka zaɓa kusan shine abin da za ka ga zuciya za ta fi karkata zuwa gare shi, za ta fi samun nutsuwa zuwa gare shi, shine a yi aiki da hadisan gabaki ɗaya don sauƙaƙa wa su masallata ɗin a lokacin da aka samu canji na halayen su wa'annan abokanan gaba ɗin. Da haka nan kaga dai za mu kawo ko kuma muna cikin kawo kaɗan daga cikin wa'annan siffofi ɗin ne, amma an ka ƙara shiga cikin mudawwalat manya-manyan littafai za ka ga ƙare-ƙaren wa'annan siffofi ɗin duk da malamai suka kawo kamar yadda muka ambata ɗin. An gane ko? A cikin wa'ancan littafai ɗin na Al-Hadayu Sari ɗin da wato ainihin shi Fathul Bari ɗin na Ibn Hajar ɗin, an fahimta, ko sharhi na Bukhari ɗin da shauran wa'annan dai littafan da suka kawo duka akai. To don haka wannan shine. To daga cikin abin da za a ciranto na fa'ida a ƙarƙashin wannan hadisin, a cikin shi da akwai wato ainihin bayanin shar'ancin, wato cikin abin da ya gabata, wato da akwai bayanin shar'ancin ita wannan sallar tsoro ɗin kanta, cewa ana yin salatul kaufi, wanda kuma mun yi magana a satin da ya gabata cewa ba wai sai a fagen yaƙi ba, ko da a cikin gida ne ko a gari zan ce aka samu illar da dai za ta sa a yi ɗin, to babu laifi za a iya yi. An gane ko? Sai a yi salatul kaufi ɗin. Sannan kuma a cikin hadisin har ila yau za mu gani ƙarfin yin sallar jam'i ɗin. Dan kaga ba dan haka ba, ai wannan salatul kaufi ɗin da sai a ce to kowa iya sallar a gidan shi. To amma ko da akwai ƙoran an ce a yi jam'in, amma sai a yi shi a wannan yanayi da aka yi magana na salatul kaufi ɗin. An gane ko? Kaga wannan yake nuna cewa lalle sallar jam'i al'amari ne wanda yake a musulunci mai ƙarfi, ba a wasa da shi. Sannan kuma yawwa da kuma kiyaye lokaci. Sannan kuma a cikin hadisin mun ji cewa ko da za a yi salatul kaufi ɗin nan, a yi taka tsantsan, a kula, kar a gafala daga sha'anin maƙiya, daga sha'anin 'yan adawa. An fahimta ko? Yawwa. Ai ko da a irin yanzu da ake ta faman wannan gogere ne tsakanin 'yan bid'a da ahlus sunna, ko ba haka ba? A gogere ne ake ta yi ma. Kuka san za su zo su kawo muku matsala, ai ku yi su ma salatul kaufin kawai ko? Waye mana wasu su tsaya su gadin ku sallar su, in kun yi wata raka'a su su karasa da liman din, ko ba haka bane? To shine ai misali, ai ba za a zama abin nan ba. Yawa misali kenan dai akwai illar hakan ko? To wannan kenan. To dan haka wannan shine. Sannan kuma har ila yau abu na gaba a cikin wannan hadisi da akwai bayanin wato ainihin zuwa wa ita sallar tsoro din akan wannan kaifiya din, wadda ita ce ta dace wato ainihin a lokacin da aka samu cewa me su makiya din suna gaban alƙibla din. Kun fahimta ko? Suna gaban alƙibla na ita masallatan, ba wai suna ina, ba wai suna baya da su ko kudu ko arewa da su ba. To sai a zo da ita salatul kaufi din a wannan siffa din da muka ambata. An gane ko? Wanda mun yi magana da waccan siffa
da muka karanta a satin baya da ta yau din duka a menene a yaƙi ɗaya ne aka yi su, kun gane ko? Kuma dukkaninsu suna koyar da yanayin yadda ya kamata a yi idan makiya suna gaba din, an gane ko? Da a wannan yaƙin ne, sai dai lokacin ne kawai ya bambanta. Sannan sai har ila yau a cikin hadisin da akwai bayanin wato ainihin a mukalafa da salatul amni, idan za a yi sallar za a saba wa yanayin yanda aka saba yin sallah a lokacin da ake cikin aminci. Lokacin da ake cikin aminci ya za a yi a saba wa yanayin yanda aka yi sallah lokacin da ake cikin amincin, shine a tsawaita raka'a ta ƙarshe akan raka'a ta farko. Dan kaga ai raka'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya tsaya a kanta har wa'annan suka ciko suka fita, wayancin suka dawo, ai kaga tafi wannan wacce i da su, kun fahimta ko, ta farko din. To dan haka kaga kenan ai wannan ya saba wa kuma kaifiyar yanda ake yi idan ana zaune cikin aminci. Raka'a farko takan dan dara tsawo akan raka'a ta biyu, ko ba haka bane? Wannan kenan. Da kuma cewa mamu, an gane ko, wa'anda wani abu ya kubce musu na sallah, to za su ciko shi kafin limamin ya sallame. A wannan kaifiya ne ita wannan sallah din, za su ciko abin da ya kubce musu kafin limamin ya sallame, sannan in sun ciko sun same shi yana zaman tahiya sai yi sallama da su, kun gane ko? Sannan kuma har ila a cikin hadisin da akwai bayanin rabuwar mamu da limami, tare kuma da cewa shi limamin yana nan yana sallar, to amma a ciki akwai bayanin halaccin mamu ya rabu da wa, ya rabu da limaminsa, saboda misalin irin wannan uzuri din. Kuma ya mazo, wato hadisi ya mazo da yake nuna halaccin mamu din ya rabu da limamin nasa cikin abin da yake ma bai kai wannan ba. Wannan hadisi shine hadisin Mu'azu dan Jabal din nan, a lokacin da ya bi sallar nan, kun gane ko, ta isha'in nan limami ya tsawaita sallar, kaga abin da ya go shine shi kawai da haka ta kasance sai ya ware, ba fa sallamewa yi ba, ku daina cewa sallamewa, ba sallamewa yi ba. In zaka fita daga sallah, zaka fita daga sahun liman, ba sallamewa kake yi ba. In sallah ce ta ɓaci kawai fita zaka yi. In ma wani uzuri ne irin wannan, za kana so zaka zame ne kai ka ƙarasa sallar ka, to zamewa kawai zaka yi, ba sai ka sallame ba. Shi ba sallame maka aka ce maka yi ba, kawai shi me yayi, warewa kawai yayi, ya ci kowa kansa raka'ar da ta rage, ya rabu da liman yana ta dogon karatu, kun gane ko, saboda shi yana da bukata. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam da aka gaya masa bai ce je ka sake wannan sallar ba, bai ce da shi ya sake wannan sallar ba. Shi yasa nan kwanaki can akwai wani dan uwa da yi tambaya cewa kaman lokacin ruwa idan liman yana sallar isha'i, mun ce ya halatta kai in ka zo ka bi shi kai ne magariba, kun fahimta ko, ka ci ko menene kai raka'a ukunka da kake nema. To yanzu anan mun samu dalili na cewa in ka ci ko raka'a ukun za ka iya sallamewa, ko ku gane karatun bane sosai ko. Malamai zama da wannan hadisi suke kafa hujja na halaccin mamu ya fita daga sallar liman. Nan ba ku ga gashi ba, nan kuma in ka ce wancan salatul kaufi ne, nan Mu'azu sallar tsoro ne ya fita daga sallar liman din, ba wannan bane. Kai ma wani limami ne, kana da matsala, kana da larura, kun fahimta ko, laruran tana nema ta motsa, ga liman kuma ya ja karatu yana ta yi Fatiha fa in kai fa kawai kai sallar duk da ita ma ka kama gaban ka fa ta yi fa, kana nema ka faɗi, ware ƙaraho sallar Fatiha kawai ka fita. Haka idan sallar isha'i ne ake raka'a uku kake nema, kuma za ka zo ka bi jam'i, yanzu in kai sallar ne a raka'a ukun nan, za fa ka iya tashi ka samu raka'a ɗayan limamin nan a cikin sallar isha'i, ya halatta. To ya halatta haka. To wannan kaga wannan dole ne sai fa a masallacin fa ɗalibai shine za ka yi ka wanye da mutane lafiya.
shi yasa kaga dole a yi ta karatu, mutane ba sa son a yi karatu, kuma wallahi kaga matsala yanda take, wallahi ina gaya maka yanzu wannan an taba shaƙe wani a wani masallaci aka ce wallahi sai ya kawo ina ga wannan karatun, kuma ga shi karatun ba kai ko ina ba umdatul ahkam, haka in ka shiga bulugul maram zaka tarar da wannan karatun ya halatta wallahi. Addini ba in dai baka san shi ba har da gaske. To kaga irin wannan kawai idan aka ce maka masallaci malam ɗalibai ne a ciki. Kwarai da gaske. Kwarai kuwa da ya yi raka'a ukun nan ya miƙe shi zai kawo ta hudu. Yi maza kai ta hiyarka ka sallame ka miƙe ka kawo raka'a ɗaya. To sai kuwa ka samu raka'a ɗaya a cikin isha'i. Alaikum salam. Dora ne mana a gane ku bare kuwa raka'a biyun can kawai ka ɗauka su ne na farko, wannan da za a kawo ita ce ta ƙarshen, a gane ku shine bare da gaske bina'i za ka yi, ka gane ku yawwa bina'i za ka yi. To hadisi na gaba ko an Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu anhu qala, an karbo hadisin daga Jabir dan Abdullahi al-Ansari Allah ya kara masa yarda da mahaifinsa yake cewa shahidtu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam salatul khawfi, na halarci sallar tsoro tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, fasafafna saffaini, sai muka yi sahu guda biyu, saffun kalfa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sahu daya yana bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal adu bainana wa bainal qibla, ga makiya kuma sun sha makance tsakaninmu da tsakanin alqibla, ai suna tsakaninmu da alqibla, an gane ko wato makiyan suna gaban su ba wai suna baya da su ko dama da hagu da su bane, kuma fahimta ko shine wal adu bainana wa bainal qibla, kuma a wannan yanayi din sun amintu daga wanda zai zo musu ambush kwantan bona, kun fahimta ko yawa sun amintu daga wanda zai musu kwantan bona ta bayan su, in ba a aminta ba da cewa za a iya samun wanda zai yi kwantan bona ta bayan su, ita ma sai a canza kaifiyar yadda za a yi sallah, kun fahimta ko to wannan kenan. Fakabbara annabiyu sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kabbara, wa kabbarna jami'an, muka yi kabbaran mu ma ga baki daya, sun maraka'a sa'an nan yayi ruku'i, wa raka'ana jami'an, mu ma muka yi ruku'i ga baki daya, sun marafa ra'asahu min ar-ruku'i, sa'an nan ya dago kanshi daga ruku'i, wa rafa'ana jami'an, mu ma muka dago ga baki daya. To man hadara bis sujudi, sa'an nan ya fadi dan yin sujjada, wasafu alladhi yalihi, da sahun da yake bin bayan sa, ku gade ko ya fadi dan yayi sujjada da sahun da yake bin bayan sa. Wa qama saful muakkar fi nahar al-adu, su kuma sahu na biyun kenan, sahun baya kenan ko su kuma sai suka tsaya a kirjin abokan gaba, bi ma'ana su ba a yi sujjadar tare da su ba, kun gane ko falan ma qaban nabiyyu sallallahu alaihi wasallam sujuda, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya kammala sujjadar, wa qama safu alladhi yalihi, to sai wannan sahu din da suke bayan shi sai suka miƙe, da suka miƙe in hadara saful mu'akkaru bisujudi, to sai wannan sahu na baya tunda dama an yi ruku'i an dago, kawai yanzu su ma sai suka tafi sai suka tafi sujjada, suka faɗi don yin sujjada, kun gane ko wa qamu, an gane ko
in hadara saful mu'akkaru bis sujudi wa qamu, su kuma wayannan sahu na gaba din sai suka tsaya a tsaye. Thumma taqaddama saful mu'akkaru, sa'annan sai wannan sahu na baya, an gane ko, sai suka zo gaba. Wa ta'akkara saful muqaddam, su kuma sahu na gaban nan suka yo baya. Kuna jin ita wannan kafiya kuma? Sun baraka annabi sallallahu alaihi wasallam, sa'an nan annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ruku'i, wa raka'ana jami'an, muka yi ruku'i ga baki ɗaya. Sun marafa a ra'asahu mina ruku'i, sa'an nan ya ɗago kan shi daga ruku'in, wa rafa'ana jami'an, sai muka ɗago ga baki ɗayanmu. Sun man hadara bis sujudi, sa'an nan ya faɗi don yin sujada. Wasaful ladhi yalihi, da sahun da yake bayan shi shine sahun farko wanda da yake baya. Kun gane ko? Wannan shine ce kana mu'akkaran, wanda shine da sahun baya fi raka'atul ula, a raka'a farko. To sai suka faɗi yanzu a raka'a na biyu don yin sujada tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qama saful mu'akkaru, su kuma sahu na bayan yanzu, su kuma sai suka tsaya fi nuhuril aduwi, a ƙirjin abokan gaba. Kun gane ko? Falan ma qaban nabiyyu sallallahu alaihi wasallama sujuda, to lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya kammala sujadar, wa safu ladhi yalihi, da wannan sahu da yake bayan shi, in hadara saful mu'akkar bi sujudi, to su ma wa'annan sahu da suke tsaye yanzu, an yi ruku'i da su ba su tafi an yi sujadar ba, su ma sai suka faɗi don yin sujadar. Fasajadu, su ma suka yi sujadar su. Thumma sallama nabiyyu, sa'an nan manzo Allah sallallahu ya sallama, wa sallamna jami'an, mu ma sai muka sallamar gaba ɗaya. Kaga a duk lokacin da ake yin sallar, babu lokacin da aka samu wasu gaba ɗaya sun yi sujjada babu wanda yake kallon abokan gaba. Kaga kuma an yi sallar gabaki ɗaya kowa ne ya yi raka'a biyu, ba kamar waccan ba. Ku fahimta ko? Ƙala Jabiru, Jabir ɗan Abdullahi ke cewa, kama yasna'u harasukum, kamar yadda kuka san dai masu gadin ku suke aikatawa, wato haulai waɗannan masu gadin naku suke aikatawa bi umara'ihim, da shugabanninsu. An gane ko? A wancan lokaci kenan su da suka san yadda ake yi. An fahimta ko? Zakarahu Muslimu bi tamamihi, Imamu Muslim ya ambaci hadisin da cikamakinsa a cikin sahih nasa, wato ya kawo shi complete din shi. Wa zakaral Bukhari, amma Bukhari ya ambato ɗarafan minhu, wani ɓangare ne daga cikin hadisin ba duka ba. Wa annahu salla salatul kaufi, da kuma cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallar tsoro, ko Jabir din ko yayi sallar tsoro ma'ar nabi sallallahu alaihi wasallam, tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, fil gazwati sabi'a, a yaƙi na 7, shine gazwati zatul riqa, shine yaƙin da ake kiran shi ma'abocin faci, ko yaƙin gaɗafana. An fahimta ko? To wannan kenan. To wannan hadisi haka ya zo. A cikin shi za mu ji cewa motsi da akan yi, wanda yake abin nema ne, kamar a wannan wajen. Kaga an yi motsi ba motsa ma ko? To ko da wannan motsi da ake yi ya yi yawa a cikin sallah, in dai bukata ce ta sa aka yi wannan motsin, to wannan baya bata sallah, kamar yadda ya gabata. Kun gane ko? Yawa, kamar yadda ya gabata da dai makamancin wannan. Sannan ya riga ya gabata mun ji hukuncin shi wannan motsi din da kuma karkasuwar shi a cikin hadisin kissar ɗaukar manzo sallallahu alaihi wasallam ga wannan jika tashi Umama a cikin sallah da yake yi ko, wanda shine hadisi na 91 da muka karanto a baya. Idan mun ji cewa ko da mutum misali ya zo ya tara ana sallah ne, sai ga wani waje a gaba
sai ya tafi, kun gane ko, dan ya je wajen da ya fi falala shine sahun gaba, wannan duka bai bata sallah. Haka motsin ko da yana da yawa, dan kaga wannan har sun bar sallar ma sun je an fuskanci abokan gaba, sannan kuma aka dawo aka karasa, an yi raka'a ne aka dawo aka karasa, wanda muka ce duk wannan motsi da wata magana da za a yi duka anan saboda bukata ta sa, duk wannan bai bata sallar, za a dawo a ci gaba da sallar haka. Kun fahimta ko? To wannan kenan. To akwai wata fa'ida muhimmiya wanda San'ani ya ambata a lokacin da ya kawo ta a lokacin da ya ambato sabanin malamai wanda muka huto a baya game da ita wannan salatul kawfi. Ai mun ji wa'annan a'imma din na mazahibul arba'a din nan, kowa da bangaren da ya rika. An fahimta ko? Akwai sabani sosai game da abin da ya shafi salatul kawfin nan, wanda ba mu faɗi da bayani akai bane saboda sabanin yayi yawa. An fahimta ko? Yake cewa hadhal qawlu, wannan maganar, wa huwa ita ce alhadisu, maganar cewa hadisi fa idza saha, in dai aka ce maka fa ya inganta, fa huwa mazhabi, in dai ya inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to shine mazhabata. Kun gane ko? Shine mazhabata. To wannan maganar yace saha anil imami Shafi'i, ta inganta fa daga bakin imamu Shafi'i, ya ku yan Shafi'iyya. Kun gane ko? Wasaha aidan an Abi Hanifata wa Malik, ya ku Hanafawa da Malikawa, ta kuma inganta daga bakin Abu Hanifa da Imamu Maliku. Duka sun ce idan maganar manzon Allah, hadisin manzon Allah ya inganta shine mazhabar su. Wa Ahmad ma ka ƙara haddashi. An gani ko? Dan haka wannan magana da muka kawo na halaccin ayi sallar isha da kai magariba, ko kai sallar magariba ka fita kai sallar isha'i, ya inganta? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an yi a zamanin shi ya tabbatar, to fa huwal mazhab, shine mazhaba kawai abun bi. Kun fahimta ko? Wani yazo ya ce maka ai wannan ya saba wa mazhabar mu, ai wannan yayi kaza ko ai, to wannan kaga ba daidai bane. Kun fahimta ko? To shine abin da shi San'ani din yake kawowa a nan wajen. Yace bal hadha ma'lumun, kai bal ma wannan abu ne sananne, annahu, cewa lisanu hali kullu mumin, shine harshe na halin duk wani mumini. Lisanul hal na kowanne mumini shine idan dai magana ta inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shine mazhabarsa. Fa innahu idza sahha an rasulillah shay'un, domin idan wani abu ya inganta daga manzo sallallahu alaihi wasallam, wa qad qala man jahilahu qawlan yukhalifuhu, wanda ya jahilci wannan abin da ya inganta, ya faɗi wata magana wacce ta saɓawa wacce ta inganta daga bakin fiyayyen halitta, ya ce fa inna kalama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqaddamu, ko shakka babu maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ake gabatarwa ala kulli ma siwahu, akan maganar duk wanda ba shi ba. Kun gane ko? Ka'inan man kana, ko waye shi, za a gabatar da maganar manzo Allah akan tashi. Saboda me? Nassin alqur'ani mai girma, Allah ta'ala ce wa ma atakumur rasulu fakhuduhu, duk abin da manzo Allah ya zo muku da shi ku karba, wa ma nahakum anhu fantahu, duk abin da ya hane ku akai ku hanu. An fahimta ko? Dan haka wato bal zalika ma'anar iman, kai bal ma wannan shine ma'anar imani bir risala wan nubuwa, da manzanci da annabci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ɗauka cewa duk abin da ya inganta daga wajensa kawai kai shine mazhabarka. Kun gane ko? Dan haka yace a cikin maganar a imma din nan guda hudu da wasunsu bayan masu ɗin kansu, dalilun ala annahum lan yuhidu, da akwai dalili akan cewa ba su kewaye ba da ilimin dukkanin ma ja'a rasulillah, abin da ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ce ga wani imami daga cikin a'imma wai ya san duk abin da ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun fahimta ko? Wannan ƙarya kake yi. Kun gane ko? Kuma ɗaukar wannan mazhabar bid'a ne. Babu yanda za a yi ka tabbata ahlus sunna, amma kana jin cewa wai idan wata magana wai imaminka bai ainihin wai dace da ita ba, ko ta inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wai a ajiye manzo Allah maganar shi,
a tafi akan abin da imamin ka ya tafi, to ka daina wa yan bid'a raddi kawai. A to shine mana misali kenan ko, ai nan kai da su duka ɗaya ne, nan kai da su duka ba wani bambanci. Kana wa sufaye raddi, suna yi wa imamansu, kana wa yan shi'a raddi, suna wa imamansu makauniyar biyayya. Kun fahimta ko, cikin abin da ya wafaka da wanda ya kalafa wa abin da manzo Allah ya zo da shi, amma kuma kana musu raddi, kai ma kuma ka riƙe naka imamin. Ai ba ana duba su nasu mutanen kirki bane, kai naka nasu mutanen banza ne, kai naka mutanen kirki bane, ba wannan ake kallo ba. Kun gane ko, matsayin da aka ba su, wanda manzan Allah kaɗai ake ba wannan matsayin, shine kawai abin da ake kallo. To da haka sai yake cewa ba su kewaye ba da sanin dukkanin abin da manzan Allah ya zo da shi. Kai hatta fa sahabban shi, ka duba littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Kun gane ko, wanda ya rubuta akan wannan, tun daga kan sahabbai, tun daga kan Abubakar Siddiq ya fara kawowa, Umar dan Khattabi, har wayannan kulafa al-arba'a din nan, dukkanin su akwai hadisan da suka kubce musu ba su sani ba. Haka taho kan wayannan a'imma din, a'immatul mazahib al-arba'a din, dukkanin su ya dinga kawo hadisai na manzala wanda suka kubce musu, wanda ba su san su ba. An gane ko, shine sai yake cewa wa gairihim dalilun ala annahu lan yuhidu, sai ce illa anna jahalatul muqallidin, sai dai jahilai na masu taƙalidi da irin wa'annan malaman, su wa'annan ya anifuna suna jin kyamar a ce inna imamahu, wai shugabansu, imaminsu na mazhabansu, ma wasala ilaihi hadisu, wai ga wani hadisi bai kai gare shi ba. Su suna jin kyamar a faɗi wannan magana, kamar ka ce ga wani hadisi wai imamu maliku bai kai gare shi ba, ko ka ce ga wani hadisi imamu shafi'i bai kai gare shi ba, da sauran imaman. Allazi yukalifu mazhabahu, wanda ya saba wa mazhabar su. Bal yaquluna, kai suna cewa kada arafahu wa arafa annahu mansukun, imamin nan ya san wannan hadisin, ya san cewa an soke shi ne. Kaman kai ka ce wai imamin shi ya gaya musu wannan magana, sun ayi bakin shi ne kawai, sun ci mishi albasa. A ina Maliku ya gaya maka cewa da hadisin da bai aiki da shi ba, ya san shi, ya san an soke shi ne? Kun gane ko a'a, wai yayi tawilin wannan hadisin ne da makamancin wannan, daga cikin uzurori wanda wato a wajen duk wanda zai musu naƙadi ba za su amfanar da komai ba a wajensa. Don wannan yasa shi Imamu San'ani nake cewa inna man tataba imamahu fi mas'alatin qad thabata nas, lallai man tabi'a imamahu, duk wanda ya bi imam din shi a wata mas'ala wanda nassi ya tabbata da sabanin abin da wannan imamin ya faɗa, kun gane ko, to baya bin wannan imamin nasa. Duk wanda ya bi wato ainihin ya bi imam din shi, Imamu Maliku ne ko Abu Hanifa ko Shafi'i ko Imamu Ahmad, akan wata mas'ala wacce ta sabawa, kun gane ko kuma nassi ya tabbata da sabanin abin da wannan imamin ya faɗa, to baka bin wannan imamin. Kai ba mabiyin Abu Hanifa bane, kai ba mabiyin Maliku bane, kai ba mabiyin dukkanin sauran bane. Domin me yasa malam ya faɗi wannan? Yace la annahu qad sarraha bi annahu la yutabi'u, dan kowannen su ya bayyana ɓaro-ɓaro cewa kar a biye mai fi qaulihi a cikin maganar shi, idza kalafa nas, da zarar wannan magana ta saba wa nassi, kowannen su ya faɗa. Kun fahimta ko? Wannan kenan. To a kitab ko na gaba, kitabul jana'iz ko, to littafin da zai magana kuma akan me, jana'iza ko, ana karanta shi ko dai a ce aljana'iz ko aljina'is, an gane ko, da kisra kenan. Shi aljana'iz din jam'i ne na janaza da me fatha, ko kuma a karanta shi da kasra din. Sun ce wai a karanta shi da alkasru din shine afsahu, shi yafi fasaha. Ka ce aljinazatu, kun gane ko, yafi ka ce aljanazatu. Dan haka suna ne da ake wawaita shi akan wa, akan mamaci.
sannan kuma ana wawaita shi har ila yau akan gadan wato makara, akan ita kanta makarar idan akwai mamacin a ciki sai a ce aljinaza. Kun gane ko? Da haka shi mamaci yana da hukunce-hukunce masu yawa. Nan wato ainihin sun ambato wasu daga cikin waɗannan hukunce-hukuncen ne. An gane ko? Shi ne yin sallah akan mamacin da abin da yake ta'allake da ita wannan sallah ɗin, na wanke shi da yi mai likafani da binne shi da wani wannan. Amma haƙoƙi wanda suka shafi hukukul maliyya, haƙoƙi na dukiya, to wannan zai zo a cikin wato ainihin wasiyoyi. An gane ko? Da kuma rabon gado. Bayanin shi zai zo a cikin babin da zai magana akan wasiya da rabon gado. Saboda lalle shi wannan littafi din na Umdatul Ahkam, mawallafin littafin bai zo da dukkanin abin da ake da buƙatuwa zuwa gare shi na hadisan da suke ta'allake da shi wannan mamaci din ba. Don wannan yasa wato za a ambato fa'idoji da suke cikin wa'annan hadisai din wanda suka inganta. Kun gane ko? Amma ba za a ambato hadisan gabaki ɗaya a ciki ba. Allahu a'lam. To yace hadisi na farko a babin ko? An Abi Hurairata radiyallahu anhu. An karbo hadisin daga Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Ƙala ya ce, na annabiyu sallallahu alaihi wa sallaman najashiya. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ba da labarin rasuwar najashi, shine na'a, ba da labarin rasuwa. To shine ya ba da labarin rasuwar najashi. Wannan najashi sunan shi Ashama. Kun gane ko? Ashamatan najashi. Shi najashi din sunan sarautan ne. Duk wanda ya hau kan gadon mulkin sunan shi najashi. Kun gane ko? Duk wanda ya hau sunan shi najashi. Amma ainihin sunansa shine Ashama. Ya rasu ne a watan Rajab, shekara ta 9 bayan hijira. Kun gane ko? To ya aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya san ya rasu? Shi yana Madina, shi kuma yana can Habasha, wannan Ethiopia. Kun gane ko? Ya aka ya san ya rasu? Ba lokacin waya ba kuma yanzu. Kun gane ko? Ya san gaibu ne? Kun gane ko? Allah ne ya sanar da shi. Kun fahimta ko? Allah ne ya sanar da shi. Karka ce ya san gaibu ne shi ya sa ne ya ba da labari. Allah ne ya sanar da shi cewa wannan bawan Allah ya ɗauki rayuwarsa. Kun fahimta ko? Yawwa. To da haka yace fil yawmin ladhi mata fihi, ya ba da wannan sanarwar a ranar da sarki Najashi din ya rasu a cikinta. Wa kharaja bihim ila musalla, ya fita da sahabban shi zuwa filin idi. Fa saffa bihim, yayi sahu da su, wa kabbara arba'an, yayi kabbara 4 akan gawarsa, bi ma'ana salatul ga'i. An gane ko? Wannan kenan, za mu ƙarin bayani. An Jabir radiyallahu anhu, an karbo hadisi daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yarda. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, lalle annabi sallallahu alaihi wa sallam, salla ala najashi, yayi salla akan gawar najashi salatul ghaib. Fa kuntu fi saffi thani, inji Jabir dan Abdullah, yace na kasance ina sahu na biyu, aw thalis, ko dai sahu na uku, na dai manta. An fahimta ko? Wannan kenan. To hadisin malamai sun yi sabani game da abin da ya shafi sallah salatul ghaib akan wanda yake baya nan. To Abu Hanifata da Imamu Maliku su kam sun tafi zuwa ga cewa gaba ɗaya ma ba a shar'anta salatul ga'ib ba. An gani ko? Dan haka in kaga wani ba maliki yana salatul ga'ib, kenan ya ɗauko, ya yi aran wani fahimta ne daga wata mazhaba. An fahimta ko? Yawwa. To dan haka bi ma'ana ina nufin muqallidi. Kun gane ko? To dan haka mai taqalidi a'a ma kuma. An gane ko?
to a amsar da suka bayar akan waɗannan hadisai wanda yanzu muka karanta, ba ga hadisi mun karanta ba guda biyu na mazala kuma yayi salatul ghaib din, su kuma sun ce me gaba ɗaya ma ba shari'a ba ce. To amsar da suka bayar shine wannan wai kususiyar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ko ta keɓanci iya shi manzon Allah din ne sallallahu alaihi wasallam. To amma Imam Shafi'i, wanda wannan kuma shine abin da ya shahara a wajen Imam Ahmad bin Hanbal ko kuma a wajen ɗaliban Imam Ahmad bin Hanbal, su sun tafi zuwa ga cewa ne salatul ga'ib din nan dai shari'a ce, saboda waɗannan hadisai da muka karanto cewa wannan kususiyya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Abu Hanifa da Maliku suka tafi, yana da buƙatuwa zuwa ga dalili. Baka da awa cewa wani abu kususiyya ne na manzon Allah sai kana da dalili akan cewa kususiyyar shi ne. Yace ko babu wani dalili da yake nuna cewa me wannan kususiyya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta ko? Yawa, dama al'asalu din shine rashin kususiyya din. In ko kai da awa kususiyya sai in ka zo da dalili akai. Amma in baka ba, al'asalu shine al-iqtida'u bin nabi, kwaikwayo da annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun fahimta ko? Wannan kenan. To Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shi ya tafi akan fahimta ta tsaka tsaki. Yake cewa idan wannan ga'ib din ba a mai sallah ba, shi wanda baya nan din ba a yi sallah akan gawar shi ba, to za a iya yi mai sallar kamar yadda ya faru a wannan ƙabiya din na sarki Najashi. Dan shi sarki Najashi ba a mai sallah ba, ya mutu ne a tsakiyar wa Kiristoci. Kun fahimta ko? Shi ne sarkinsu, amma ya yi imani. Kun fahimta ko? Da haka in irin wannan ta faru, mutum ya je ya rasu a cikin kafirai, aka tabbatar ba a mai sallah ba, ko kuma a zato mafi rinjaye ba a mai ba, sai a yi mishi salatul ga'ib in jiwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Yace idan kuma an riga an mai sallar, to farilla dai ta riga ta faɗi. Kun gane ko? Yawa, farillar yin sallah akan ƴan uwa musulmi ta riga ta faɗi da yi mai wannan sallah da aka yi. Kuma wannan shine abin da aka rawaito daga Imam Ahmad bin Hanbal. Kuma Ibn al-Qayyim ya inganta wannan magana a cikin Al-Hadayus Sadi, saboda wato ainihin a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wasu mutane da yawa sun rasu daga cikin sahabban shi wanda kuma ba sa nan, amma bai tabbata ba cewa wato ainihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah akan wani daga cikin su. Kun gane ko? Bi ma'ana salatul ga'ib din. Saboda me? Saboda tabbacin cewa an yi mai sallah inda irinsu. Kun gane ko? Don haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya nakalto daga Imam Ahmad bin Hanbal cewa ya ce idan wani mutumin kirki, mutumin kwarai ya rasu, kun gane ko? To za a iya yi mishi salatul ga'ib din. Kun gane ko? Kawa wani mutumin kirki, musamman ta janibin addini, ta ko ta janibin siyasa din nema, kamar irin shugabanni irin su Sardauna ko irin su Tafawa Bale, wanda za ga shugabanni ne na siyasa amma kuma sun yi wa addini aiki. Kun fahimta ko? To irin wa'annan yake cewa idan wa'annan sun rasu, za a iya musu salatul ga'ib, ko da kuwa sun rasa inda ne wasu sun yi musu. Kun gane ko? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya nakalto wannan magana din daga Imamu Ahmad bin Hanbal. Kun gane ko? To kuma al'allama a Sheikh Abdurrahman Nasiru Sa'idi ya rinjayar da wannan tafsiri din. Kuma wanda yi sharhin wannan littafi na Umda Tafsirul Alam din ko? Abdullahi bin Abdurrahman Ali Bassam ko? Shi ya tafi akan ya ce wannan wato yankin Najadu, nan yanki na Makka da Madina din. Kun fahimta ko? Yace suna yin sallah akan wanda yake da falala, salatul ga'ib din. Kun gane ko? Akan wanda yake da falala a cikin musulmai, amma suna barin wanda yake ba haka yake ba. Bi ma'ana su suna aiki da wannan fahimtar a wannan yanki nasu. Kuma Ibn al-Qayyim ya ce
mafi ingancin magana shine wannan tafsilin. Da haka yanzu in kuka ga wani mutum ya rasu, kamar yadda kwanakin baya can ina jin an yi wannan ko lokacin da kamar ina jin ko rasuwa Buhari ne ko ta ɗanta ta ne ko wasu sun mai salatul ga'ib ko an fahimta ko kai na jin har Buharin ma ina jin akwai inda aka ci sun mai salatul ga'ib. To kaga wanda suka yi wannan sallar sun yi aiki da wannan ne, su suna da wannan fahimtar ne, sun yi tarjihin ita wannan fahimtar ne na cewa in mutum babban mutum ne, kun gane ko da an yi mai sallar a iya yi mishi salatul ga'ib din a wani wajen, kun gane ko za a iya mishi salatul ga'ib din a wani wajen, kuma wannan shine abin da su suka tafi akai. Duk da yake abin da mu karanta cikin ahkamul jana'i na Nasiruddin Albani, kusan in ba manta ba shi ya fi karkata zuwa ga cewa a'a in dai an mai to kawai a wadatu da wannan yi mai din da aka ko da babban mutum ne. A yanzu za mu iya tunawa in ana maganar manyan mutane akwai wanda suka kai sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam lokacin da suka rasu, shin mun samu labarin cewa wasu mutane sun dinga mun salatul ga'iba inda ba sa nan? Kun fahimta ko? Kaga ba a samu wannan ba. Kun gane ko? Da haka ko shi zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam din ai kaga manyan ko sahabban nashi da suka rasa a wasu guraren da muka yi magana din, wai a ce wayannan ba manya bane? Kaga manya ne, amma me yasa bai musu sallar ba sai akan Najashi din, wanda kowa ya san shi Najashi ya rasu a gurin da yake menene ba ƴan uwa musulmi da suka mai sallah a wajen. Kun fahimta ko? Da haka mu dai wallahi alam wannan shine abin da mu muka fi nutsuwa zuwa gare shi, cewa in dai an yi masa ko da babban ne to a wadatu da wannan sallah da aka yi ni salatul ga'ib din. Kun gane ko? Yawwa. Amma abin da yasa na kawo wannan magana saboda ka san irin wannan din yakan motsar da hayaniya. To in matsala in baka karatu sai ka zama ba su karatu za su yi ma dariya. Alal aqall dai zaka ce ka san fa akwai magana. Ko da kai zaka ce a ni a waje na magana, amma wani sai bo sai ce wa'annan jahilai ne kaza kaza, to in ka jahiltar da wa'annan fa ka fa jahiltar da wanda suka yi wannan magana. Kuma matsalar malam kuma manyan malamai ne, Imamu Ahmad Sheikhul Islam da Abdurrahman Nasiru Sa'idi, wa'annan ka ce wa'annan jahilai ne. Al'allama Ibn al-Qayyim da akan wannan fahimta suke. To wani lokacin wani in zai raddi ga wani wanda ya ga ya kalafa wa fahimta shi a lokacinsa, to yana mantawa da asalin wanda shi kuma kun fahimta ko ya dogara da shi ya kalafa maka din. Da haka in ka jahiltar da shi sai ya sunkuya, sai jahilcin ya fada kan wa asalin wanda ya fara bada fatawa akai. Da haka in amfanin kawo irin wannan din shine in za a yi magana din a dinga tauna lafazi, sannan kuma in abin ya zo kar a dauka cewa mutum ya zo da wani abu wanda yake ba ma magana shi a cikin addini. To kana wannan sai jahilcin ka ya bayyana a wajen ɗaliban ilimi, sai su gane cewa ashe ma baka karatu, ashe ma baka bincike ko ashe ko umda ma baka karanta ba ko. Yawwa wannan shine. Dama sun fi zafi ai. Irin wayannan din sun fi tsanani. Ai na ga maka sun fi tsanani. Nan muka yi magana ko waɗanda suka ce ranar Idi ba a sallah ba a Juma'a. Akwai maganar, amma kuma mu muka ce a lokacin mu kanmu da muna kan wannan fahimtar, amma daga baya mun zo mun ga cewa ne shi kanshi malala yayi Juma'ar kuma yayi Idin. Sai muka ce to mun dawo kan wannan fahimtar. To kawo kuma anan za ga wanda suka ce a kar ai ba Juma'ar ba abin nan sun fi tsanantawa din. Ku da kuka ce a'a mun san da wannan fahimtar ta ku. Amma mu za mu yi Idin za mu yi Juma'a tunda manzon Allah ba shi yi. To sai muka ce wa'ancan din kuma haka sun fi tsanantawa. Ka gane ko? Irin wannan duk inda aka zo da wannan magana sauki na shari'a din nan, addini yanda yake, zaka ga kai kafi baiwa wanda bai sani ba uzuri. Ko wannan magana da muka ga magana yanzu nan na sallar isha'in nan da magariban nan, kai yanzu da ka fahimci wannan karatun kafi baiwa wanda bai fahimta ba uzuri. Shi kuma in ya tashi zai magana a kanka bai maka da daɗi. Kun gane ko? Bai maka da daɗi. To sai haƙuri, harkar karatu kenan. Yawwa. To shine abu na gaba daga cikin abin da za mu ƙaru da shi a cikin wannan hadisin, da akwai
shar'ancin yin sallah akan mamaci, saboda yin sallah akan gawarsa nema mihi ceto ne da kuma yin addu'a daga ‘yan uwan shi masallatan. Sannan abu na gaba a cikin hadisin da akwai bayanin shar'ancin yin sallah akan wanda baya nan, wanda ya rasu salatul ga'ib kenan. Don haka ya gabata cewa hadisin ba wai ala idlaqihi ba wai ya tafi akan idlaqi ba ne ko idlaqinsa ba ko, ana keɓancewa da ita wannan sallah ɗin wanda yake da falala a fahimta na malam mai tafsirul alam ko, da kuma ihsani wanda ya game kowa da kowa akan wato ainihin a musulunci da musulmai gaba daya. Kun gane ko? Sannan abu na gaba mun ji cewa ita sallar nan ana yin ta a filin idi idan ya kasance mutane suna da yawa. Kaga da ya taho cewa muka menene wa karaja bihim ilal musalla, sai ya fita da su filin idi. Da haka in dai ana tsammanin gawa akwai dandazon jama'a to a tafi filin idi. Sannan abu na gaba a ciki mun ji bayanin kabarbari a cikin sallar janaza ɗin nan har kabarbari guda 4. Sannan ya gabata a farkon babin nan abin da ake faɗe bayan wato ainihin kowace ɗaya daga cikin waɗannan kabarbari guda 4. Sannan abu na gaba mun ji a cikin hadisin falalar yawaita masallata ɗin da kuma kasantuwar ya kamata a samu sahu 3, ko da su masallatan ba su da yawa to ai kokari a karkasa su zamanto sahu dai guda 3, saboda abin da aka wato ashabu sunan suka rawaito cewa babu wani mumini da zai mutu a al'umma ta musulmai ta mai sallah wanda suka kai adadin sahu guda 3, an gane ko, face an gafarta mai. Sai dai hadisin da ifi ne, an fahimta ko, yawa hadisin bai inganta ba, wallahu a'lam. Da za ga wasu suna kokari a ga an raba shi sahu 3, amma dai hadisin a sani cewa gaskiya bai inganta ba, an fahimta ko, wannan kenan. Sannan abu na gaba mun ji wato bayani game da abin da ya shafi ba da labari ko wato game da rasuwar mai mutuwa, saboda maslaha da take cikin haka to ana iya ba da labarin cewa Allah ya wa wani rasuwa. Me maslaha da take cikin haka shine a sami yawaituwar mai su wa'annan masallata din, da kuma bawa makusantan shi labari, domin lalle hakan baya daga cikin na'ayu wanda hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ya hani akai, an gane ko. Sannan kuma dalilin haka lalle su din nan wato ainihin su mutanen jahiliya suna yin kira ne a wajen taro da maɗaukakiyar murya da nau'uka waɗanda suke mai na yabo, kun gane ko, abin da yake haka yake da ma wanda yake ma ba haka yake ba. Sannan da har ila yau da shi wancan na ayu din na jahiliya akwai barnace masu yawa da suke ciki ta fuskoki da dama, da haka aka hana yin na ayu din irin na mutanen jahiliya, an gane ko, wallahu ta'ala ala wa alam. Sai hadisi na gaba ko, an ibn Abbas radiyallahu anhu. Lokaci yayi to sai mu tsaya nan ko, sati mai zuwa sai mu dora. Wa alaikum assalam. Ka fuskanci abin da yake nufi ba, ko za ka dan yi dariya din ne ka bude. An gama karatun ka ce gaba ɗaya ba ka fuskanci ne, ko baka bai da wuri bane, ka da rinza ne to ya ce gaba ɗaya bai fuskance shi ba. Ai mun yi magana kaifiyan ne ba ɗaya ba, ko tun satin ma da ya wuce din ma akan wani kaifiyar wace na ƙarshe mai tsawon nan kayi ne ce ina jin ko za ka yi dalilin ne ko in ka saurara ba gane shi ba sai ka ƙara shi dai wannan na ƙarshen gaba ɗaya sun yi sallar tare, babu wanda aka rage ya fuskanci makiya din, ka gane ko, yawwa babu wanda aka rage fuskanci makiya. Mazalar sallan ya tada sallar, ya kabbarta sallah da su ga baki ɗaya, ka gane ko. To da ya yi ruku'i ya ɗago daga ruku'i, ka gane ko, to sai ya tafi ya sujada, sai na bayan
suka tsaya aka yi sujada da na gaba, ka gane ko? To lokacin da yi sujada ya ɗago daga sujada ɗin, sai wa'yancan na gaban suka dawo baya, na bayan suka je gaba, ka gane ko? Ya yi wannan raka'a, ya yi karatu, ya ƙara yin ruku'i da su gaba ɗaya, ya ƙara ɗagowa daga ruku'in da su gaba ke ɗaya, sai ya tafi sujada da sahun da suke gaban shi, suke kusa da shi, ka gane ko? Da yi sujada ya ɗago, ya zaman tahiya, to su ma wa'yancan sai suka yo ƙasa suka yi sujada, suka zo suka yi zaman tahiya, kai aka yi sallama ga baki ɗaya. Ka gane ko? Suna ciki mana, suna tsaye suna fuskantar makiyaman, ai gadi suke yi ai, ka gane ko? Shine muka ce wannan jiran duk cikin aiki ne, ba wata matsala, ka gane ko? Yawwa, Allahu a'lam. Alaikum salam. Akwai masubuki, kuskure ne daga mai hannun da yi. Ya bi kware kuwa. Shi ma wancan sai ya ci kowa, in ma da wani zai zo ya bi wannan din shi ma duk yayi, ka gane ko? Kware kuwa. Wa alaikum salam. In kana da uzuri ba, in kana da uzuri, ai shi wancan kaga an ce maka yana da uzuri, ka gane ko? Ila ka sa wata hita, ka gane ko? Kana tunanin cewa ruwan nan yanzu wala da yake, na san titan nan yanzu ruwan nan ya gama da kuwa, da haka in wannan doguwar surar da ya jawo gaskiya, saboda kai ka gama yin tsammanin cewa har ka zo a yi sallar ka koma ka kashe shitar, shi kuma sai a ranar ya jawo doguwar sura yana yin sallar, to kai kana iya ja baya kai karanta fatiha ma kawai ka yi ne, ka karasa kawai ka sallame ka koma kan hitar ka fahimta ko? Shine abin da ake magana. Yawwa, ko larura mana, yi mana ko larura, shine ba sallamewa za ka yi ba, kawai ka zane kawai ka karasa. Da hadisin Mu'adh dan Jabal, ka fita ya halatta ai, ka samu ladan abin da kai samu mana jam'i din, ka gane ko? Yi mana. Wa alaikum salam. Ai hadisin da ifi ne yasa ba ma kawo shi ba, tunda muna sauri ma. Ka shaidun ku da na ayu irin na jahiliya ko? Hadisin ai da ifi ne in ka duba, ka gane ko? Kamar na bayan shi duk bai inganta ba. Wa alaikum salam. Amma dai ma'anar shi tana da kyau, ka gane ko? Ma'anar shi dai tana da kyau. An hana mu na ayu din irin na mutanen jahiliya, amma wannan hadisin bai inganta ba. Alaikum salam. Wannan ya shiga anna'ayu din wanda yake al-muharram, anna'ayul muharram din, kamar yadda makanta cikin sifatu salatin nabi a ahkamul janaiz, ka gane ko? Ba laifi bane a zo a faɗa a masallacin, amma a faɗa a lasifika, wannan shine ake magana. Yayi kama da wancan na'ayu din da manzo Allah ya hana na mutanen jahiliya din, ka gane ko? Amma ba laifi bane, za a iya zuwa masallacin a faɗa cewa Allah ya wa wani rasuwa, za a yi janaza yanzu ko karfe kaza, a masallacin ba a daga lasifika ba, ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shi kanshi ma sanarwa ma ba su iya ba da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ake farawa ba, an gane ko? Ba daidai bane, kware da gaske.
subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk